min salati goma kamin اللهم اشرح لي اذا جاء لك كل ابي اعداد كل ابي مسات باسا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اشرح لك ربنا ولا نقول ولا جنب ولا ربنا على كل رب انما بس اسرائيل ما عندنا قوه الا بالله لا كل ابي اعداد كل ابي لا ذات باسا mulkin mu ba za mu ja. Wazirin Adamawa a teku kai muka ɗauka shugaban ƙasa kai mulkin Najeriyar mu baka ci amanar 'yan ƙasa ba. Wazirin Adamawa a teku kai muka ɗauka shugaban ƙasa kai mulkin Najeriyar mu baka ci amanar 'yan ƙasa ba. Wazirin Adamawa a teku kai muka ɗauka shugaban ƙasa kai mulkin Najeriyar mu baka ci amanar 'yan ƙasa ba. Farko sunan rabbi Allah sarki mai iko da kowa kai sama kai kasa rabbi Allah kai ta yada da tsayar da kowa ba ka da dawa ta da kika don haka ta yi daban da kowa al'amuran fiye na gari da rabbi wanda ya bar ka ba za ya